haka ba, yana bibita, yana kiyayewa a cikin wani irin hali suke. Saboda mai haƙƙi ne a wuyan shi, kamar yadda manzo da muncala tabbata a gare shi yace dukkan mu makiyaya ne, kowane mutum ɗaya daga cikin mu abin tambaya ne game da abin da aka bashi kiyo. Wanda aka fara ambata shine shugaba, wato wanda shi abin tambaya ne game da al'ummar da Allah madaukin sarki ya sa a ƙarƙashin sa. To tunda haka ne kuwa kai kuma to mabiyi talaka wajibi ne a gare ka kai biyayya a gare shi. Wa ulama'ihim da malamai daga cikin shuwagabannin musulmi din. Su malamai wato su ne wanda suke magada annabawa kamar yadda wato aka faɗa. Sannan kuma su malamai a wurinsu ake tsammanin kowace irin gaskiya shi kanshi mai mulki daga su ake son ya rika karɓan abin da zai rika zartarwa da shi. Saboda haka yi musu biyayya wajibi ne. Wattiba'us salafi, haka bibitan sawun waɗanda suke magabata as-salihi na gargaru, wanda suka gabace mu daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in da kuma malamai na gari, a ce irin misali arba'atu mazahib din nan, waɗanda suke mazhabobi guda hudu da ma wasu malamai wanda suka biyo bayansu, wanda duniya da malamai irinsu suka tabbatar da cewa waɗannan sun kai a sikeli na malinta, sannan kuma waɗannan sun kai a fage na tsoron Ubangiji, sannan kuma mutanen kirki ne, adilai ne, sun zamo kuma a imma ne jagorori ne ya cancanta a bisu. To wannan bin sawunsu dole ne a dukkan kowane mutum musulmi. Idan bai bi ba ya ware ya tafi shi kadai, to kamar yadda manzo Allah da manzo Allah tabbata gare shi, alaikum bil jama'a man shazza finna, lalle ina muku wato wasici da ku zamo tare da gungun malamai, jama'a da ake magana, manzo Allah da manzo Allah tabbata gare shi yake magana, masana yake magana ba ga magari ba, ba akasarun nasu la yaqilun bada alqur'ani yake ambata. In aka ce jama'a a haƙƙi na islama gungun taron masana wanda su ne duniya ta yadda da iliminsu na wannan zamani, to wajibi ne mutum ya bi su. Idan ya ware ko ya tafi shi kadai, to lalle kura za ta cinye shi. Wanne ne kura? Shine shedan zai yi awan gaba da imanin shi ya tafi, shikenan ya je ya halaka, wal iyad billah, Allah shi kare mu. Waqti fa'i asarihim, da taka inda suka daga kafafun su, to gurabunsu. Wastighfaru lahum, da nema musu gafara a cikin dukkan abin da ya gabata na daga kurakuransu. Dan shi dan adam baya kubuta daga kuskure, muddun ba annabi bane. Watarkul mira, dabarin ja'inja, wal jadali, da husuma fid dini, a cikin addini. Ma'ana ita wato abin da ake kira jadal da mira, duk abinda ba zai iya kawo maslaha ba, duk abinda ba dan neman fahimta ake yin shi ba, wannan a cikin addinin Islama ba a son shi. Amma idan mira ne na ja'inja don a tantance gaskiya, kawo hujjojinka, in kawo nawa wanda hujjojinsa suka fi inganci sai ɗayan ya saki ya bi, sannan mabiyan shi shi ma su zo su bi, wannan ja'izi ne a cikin shari'ar musulunci. Amma abinda zai zamo ja'inja ne kawai saboda mi, saboda ko ina son in kure ka, ko ina son in ga bayanka, ko kuma dan in gwada maka kai baka iya ba, to wannan baya halatta a cikin addinin Islama. Watarku kullu ma ahdathu al-muhdathiyun, haka nan barin duk abinda masu fararwa suka farar da shi, wato dukkan wani abu da baya cikin addini, baya a cikin alqur'ani, baya cikin sunnan ma'aiki, baya karkashin ijma'i, baya karkashin qiyasi, shine abinda ake kira wato fararren abu wanda ake kiran shi bid'a. Amma duk abinda za a iya qiyasin shi karkashin aya wata alqur'ani, ko kuma ayar alqur'ani ta zo da wani abu makamancin shi, ko kuma zai iya shiga karkashin wani hadisi, ko kuma zai iya shiga karkashin wato qiyasi wanda yake bayyananne, ko kuma zai iya shiga karkashin wato magana ta jamhurul ulama, wannan ba daga cikin abinda za a ce fararren abu wanda ba shi da asali. Abinda ba shi da asali wanda za a gwada shi karkashin dukkan waɗannan abubuwan guda hudu, ba shi da mafaka, to dole wannan abu a jefar da shi, mutum ba zai yi aiki da shi ba. Shine alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidun, inda manzo tsira da manzo Allah tabbata a gare shi yake magana, yake cewa kuma ina muku gargadi da kada ku bi bid'a, saboda ita bid'a tana kai mutum zuwa ga bata, shi kuma bata yana kai mutum zuwa ga wuta. To abinda baya shiga karkashin ayan Allah, baya shiga karkashin hadisin manzo Allah da manzo Allah tabbata a gare shi, baya shiga karkashin ijma'i ko qiyasi, to wannan shine wato ma ahdathul muhdathiyun, abinda masu fararwa suka farar da shi. Wa sallallahu Allah ya kara tsira da aminci ala sayyidina Abu Sa'id, shugaban mu
Muhammad annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam nabihi wanda annabin sa ne wa ala alihi da ƴan gidansa sune ahlul baiti nashi wa ala wa azwajihi da matai kunsa gaba ɗaya waɗanda suke masu albarka wa zuriyatihi da zuriyansa wa sallama da aminci tasliman wato da tsiri daga karin sallama kasiran mai yawan gaske wanda ba ta da adadi sai malamin ya ci gaba zai shiga mana wato abin da ya shafi tsarki na zahiri da na batini babun ma yajibu minhu alwudu babi ne da zai magana daga abin da yake wajaba na daga alwala wal gusli da wanka alwudu yace ita alwala yajibu yana zama wajibi shi alwala din lima yakhruju min ahadil makarajaini daga abin da ya fita daga daya daga cikin mafita guda biyu wanda su ne na tabbas ba asbab bane ba wannan su abin da yake warware alwala ne shi da kanshi akwai kuma dalilan da suke kawo warware alwala din kamar yadda wato mai ishimawi ambace su cewa daga cikin su akwai bacci akwai misali igima farfadiya da makamantan su wadancan asbab ne dan mutum ya bar hankalin shi ne bai san abin da ya aikata ba saboda haka dalilin rishin sanin wani hali ya kasance sai ya zamo alwalar shi za ta iya warwarewa dalilin wannan amma ba asalin abubuwan bane suke warware alwala shi yasa ya kira su asbab amma yace abinda alwala take warwarewa kai tsaye da su sune abinda ya fita daga daya daga cikin mafita guda biyu shine ad-dubr wal qubul ko a ce ta gaban mutum a zakarin shi ko kuma a ce ta duburansa ma'ana kenan gaidi bayan gari kenan warihun da hutu wa baulun kamar a ce fitsari a ce misali wa wadin da wadi wa maziyin da mazi wa maniyin da mani waɗannan kowanne ɗaya daga cikin abinda hadas dinnan da ya faru in ya fita da ɗaya daga cikin waɗannan mafita guda biyu yakan warware alwala yakan sa alwala ta zama wajibi ko da da mutun yayi ta shine ce min baulin au gaidin au rihin daga fitsari ko bayan gari ko kuma hutu wato shine tusa au ko kuma lima yakruju min az-zakari abinda yake fita daga az-zakari min mazi na daga mazi ma a gasali az-zakari kullihi shi mazi idan ya fita a mazhabin mu da kuma tare da sabani na malamai cewa lalle sai an wanke az-zakari gaba dayan shi shine wato yake shine wajibi akan abinda ya shafi mazi wasu ko malaman suka ce a abinda ake ya wajaba a wajen fitsari shine ya wajaba akan abin da ya shafi wato shi ma mazi ma'anar sa kenan zaka yi tsarki kamar yadda ka saba yin tsarki wato ga fitsari wannan yana da wato akwai sabani game da wannan amma nan sai tabbatar maka yace zaka wanke az-zakari gaba dayan shi saboda mi ihtiyadi hutar da zuciya da kuma jin ba cewa ko nayi daidai ko ban yi daidai ba idan magana ta rabu guda biyu idan ka dunkule su gaba ɗaya kai to ai ka kubuta daga cikin kokonto da wanda yace in ka wanke iya kai shikenan yayi da wanda yace in ka wanke gaba ɗaya shine yayi idan ka hada ka wanke gaba ɗaya ka shiga ka fita daga kokonton cewa wane ne mafifici domin ka hada duka kai wannan a mazhabin mu akwai wannan abin mafiya yawa malamai suna tafiya akan shi shi yasa yace maka ana wanke shi az-zakari gaba ɗayan shi daga fitar wato shi mazi minhu daga shi sai yake zai maka fassara ta menene shi wato mazi din nan sai ya ce huwa ma'un shi fon ruwa ne raqiqun yalayala wanda ba shi da kauri yakruju yana fita inda lazzati sugura wajen jin dadi karami bil inazi da motsin gora inda mula'abati wajen wasanni ma'ana motsin gora shine miƙewan az-zakari aw itizkari ko kuma wajen tunane wa ammal wadi amma shi wadi fa huwa ma'un shi ruwa ne abiyarun fari khasirun wanda yake kakkaura shi wato yafi mazi kauri yakruju yana fita ne bi isril bauli gurbin fitsari yajibu minhu ma yajibu min al-bauli shi abin da yake zamowa wajibi ga wanda yayi wadi shine kamar wanda yayi fitsari ne
kawai tsarki zai yi. Shi wadi masana suka ce mafiya yawa sai mutum girma ya zo masa kafin yake fita ba kamar wato mazi da mani bane wanda daga mutum ya balaga zai fara yin wadi. Shi wadi mafiya yawa ɗan 40 zuwa sama shi ya fi zo musu a ƙarshen fitsari. Sannan kuma ya ce galiban ne wato yake fita ƙarshen fitsari ɗin, kenan yana iya fita a wani wuri wanda ba ƙarshen fitsarin ba. Wani lokaci ma haka kawai yakan iya fita. Bambancin shi da mazi kawai shi yana da kauri, ko za ka gani shi yana fita wani lokaci kamar mataccen mani a dunkule a dunkule. Wannan shi ne wato wadi. Wa ammal mani, sai ce amma kaga shi kuma mani fa huwa ma'un, ruwa ne, addafiqul ladhi yakhruju inda al-lazatil kubra, mai izajjuna mai tunkude juna lokacin fitar shi wato wajen tare da jin dadi a wajen wato sha'awa babba. Bil jima'i, ta hanyar taraitawa da iyali ne ko makamancin haka. Wato yana iya fita idan mutum ya taraita da iyalin shi, yana iya fita lokacin mafarki wato mutum ya balaga wanda ba shi da iyali yakan kwanta yakan yi mafarki kamar yadda aka sani, ko kuma wato ta hanyar wasa da dogon tunani duka wato mani yakan iya fita. Ra'ihatuhu ka ra'ihatil dali, yace warin shi kamar warin huda ne. Wato huda shine abinda za a ce kamar furrai. Huda shine abinda sai ya bullo fure shi kuma yake bullowa a kan shi, shine ake kiran shi huda. Sannan shine mai izi yake cewa wanda shi ana fadar shi dali'i ko dalhi. Wato zaka iya fadan shi duka da fuska biyu, ko ka kira shi da ha'un ko ka kira shi da ainun, duka wato ma'ana ɗaya ne. Wa ma'ul mar'ati, amma ruwa na mace, wato ruwan mani na mace, raqiqun, yace shi ma ya lele yake ba shi da kauri. Asfarun, zaka ganshi fatsi ne. Yajibu minhu duhur, yana zamowa wajibi tsarki daga shi. Wato saboda mai manzo Allah da mun tabbata a gare shi yana cewa ai ana yin wanka da ruwa ne daga fitan wani ruwan. Wato al-ma'ul awwali ma'ul mani ma'ul sani ma'ul ghusl. Innama al-ma'u min al-ma'i, ai ana wanka da ruwa ne, wato ma'ana ana yin wankan janaba ne da fitan ruwan mani. Shi wannan shi yake wajabta cewa lalle duk wanda mani ya fito masa dole ne sai yayi wanka. Dan a farkon musulunci koda da iyalinsa mutun ya sadu sai bai yi inzali ba, to babu wanka a kan shi. Shi yasa daga baya manzo Allah da mun tsalla tabbata gare shi ya faɗi wannan. Sannan kuma da hadisi na rawata sayyidatuna Aisha take cewa idzal taqal kitanu likitana faqad wajaba al-ghusl, idan kaciya ta hadu da kaciya to wanka ya zama wajibi. To da wannan ne yake ga wanka kan zama wajibi da fitar mani, sannan kuma wanka kan zama wajibi idan an sadu. Yace to yajibu, yana zama wajibi ne daga shi a duhurin sarki. Fa yajibu, yana zama wajibi min haza daga wannan, yace dahuru jami'ul jasad, tsarkake dukkan gangan jiki. Wato ma'ana tun daga madiga har zuwa digadigi da ƙarshen ƴan yatsu da dukkan wani sako da lungu na jiki su hamatta su guyoyi, dukkan mutum dole ya bibice su da ruwa, ya tabbatar da ruwa ya taba wannan waje. Wajibi ne ga wankan janaba tare da niyya, shi yasa ce dukkan gangan jiki. Alhamdulillahi, abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure daga gare mu ne da shedan Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.